musamman. Mausararmu baran addu'an zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a kasanmu da kasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imaninmu, ka taimake mu daraja annabi da alqur'ani. Mausararmu bar mu tsunduma a cikin shirin, a cikin littafin nan mai suna kowayadebo da zafi bakine, tare da taimakon Manu wanda yake Libya. Sannan kuma ku shiga a cikin channel YouTube ku rubuta TV Grambe, ku dangwala mana yatsa, ku yi kokari ku yi mana subscribe, sannan ku raba ma 'yan uwa da aminan arziki. Tuma mu yanzu a wannan littafi an watse, yanzu shikenan 'yan jarida sun samu yadda suke so, sun je sun fara wallafa labarai ta gidan talabijin da rediyo da kuma masu rubuce-rubuce ga irin yadda namijin kokarin da aka yi na kwamishe irin wannan mutane masu wannan aiki a cikin ƙasa, inda mutane kowa na faɗa albarkacin bakinsa a cikin gari. Yanzu da lokacin da aka ganka da kuɗi sai ka ga mutum yana son sanna yake ta taɓe jan. Yanzu fa al'amarin sai ya fara tsoratar da mutane. Kai, ashe ko abin da ake faɗa gaskiya ne, idan ka gara mutum da kuɗi ka barsa da abinsa? Ba laifi ba ne, ba cewa kake Allah ya baka irinsu ba, kai ma ka nemi dai kuɗin kuma Allah ya baka. Amma idan za ka nema, ka nemi kuɗi irin na halal. To wannan ya sanya a lokacin da mutuninka suka dawo gida, wanda aka ce masa Zaharaddini da kanwarsa Mubarak, a lokacin da ya ce bara a aje ka gida, ce a nan ya isa, ai na gode, na ga komi a raina. Ashe yanzu rayuwar haka ne ta yi tafiya? Amma ko kan kura da hadi dan baba sun ji kunya, ka dibe su yadda aka tunguma su aka sanya su a cikin mota. Ashe mutum na iya gina ma kansa rami da kansa? Warai kuwa, yau nawa aka yi mutum ya kai kansa mahallaka? Ai ka san menene yan iya magana suke cewa kullun shi dai da kake jin suna cewa da mugunya rawa garikin tashi akwai ma'anarta. A lokacin nan kanwarsa wadda aka ce masa Tsayyaba ta ce Allah na gode maka da Allah za ka raba ni da wannan bala'i, wana iya shekarun da zai yi a gidan yari. Can umma ta gaida Aisha. A lokacin nan shikenan sai take cewa amma duk da haka zan isko sa a gidan yari dan ya tabbatar min da cewa ni dai ba matarsa bace, dan shi ma ya sani ba ma sai nayi magana ba, amma dai saboda ka bi abin da yake daidai shi yasa zan yi. Hassan mai shayi barka da zuwa, a ce ma Haruna ina gaishe shi. Yanzu lokacin nan shikenan mutumin ka Mubarak ya kama hanya ya tafiyarsa, sai take cewa ya ce na'am, karatun nan shine cikin raina a yanzu. Sai ya ce babu komi, da na sauko daga aiki da na samu alawus kawai makaranta zan ci. Ya ce ba laifi, alheri ne, ni kuma zan kama miki akan wannan fanni. In ko haka ne, me zai hana ku dinga zuwa da ke da uwarki? Wace ce uwarta? Ita ce matarsa. Ina ganin tare kamata a sa ku makaranta. A lokacin nan ita ko Sara sai ta ji daɗi. Dama Sara ta taɓa karatu tun tana gida saboda mahaifinsu ya sa su makarantar allo. Amma lokacin da uwarta ta fandare ita mai suna Sara, daga wannan lokaci ta daina maganar karatun allo. Shikenan yanzu labari shiru kake ji, sai dai labari kake ji a cikin mutane. Yanzu waɗanda suka yi saura ba su mutu ba, uwayen cikin waɗannan mutanen ko wani ɗan uwa, kowa sai ya kalli jikinsa ya ce tab, ashe da ni ma an aika ni lahira. An kai su a gidan yari kwana ɗaya, kwana biyu, ranar kwana uku. A ranar mai suna Tsayyaba ta tashi ta tafi a gidan yari. Zuwanta da waya, shikenan ko ta samu ganin wanda yake mijinta mai suna David. A lokacin da ya gane ta sai ya fashe da kuka. Ta ce kukan me kake yi? Sai ce saboda rabuwa da ki dole in yi kuka, saboda ina son ki. Ta ce kana son ka kashe ni ba? Sai ce ko da akwai haka, amma zuciyata tana ƙaunar ki. Sai take cewa ƙaunar munafici wadda ka yi min bayan da ka faɗa min tun farko mahaifina na bisa turbar da ba gaskiya ba, mu yi ƙoƙari mu taro sa, sannan kai ma mu yi auren mu cikin ƙoshin lafiya. Amma da yake kana ciki ka ɓoye lamarin, shi ma haka zalika, kawai dai aka yi ta wani abu. Haba David, yaushe ne za mu sauya mu tuna da Allah mai girma da ɗaukaka? A lokacin nan sai yake ce mata Tsayyaba ta ce na'am.
ba ni da uwa ba ni da uba, in ji mai suna David. Yan uwana babu wanda yake tare da ni sakamakon wannan abin, saboda akwai wani lokaci kanan mahaifina ya taba tuhummata ko kuma ya taba tsammani ko zato ko kuma ya taba zargina akan haka, amma da yake ina da hali da kuɗi, nan da nan nissa aka shiga tsakanina da shi a gaban hukuma, saboda ya taba cewa anya kuwa ba na sarrafa iyayena bane ni kuɗi. Faɗar wannan magana ta tunzura ni, sai da na kai sa a gaban kotu. Daga nan aka yi mana shamaki da shi yasa yan uwana gaba ɗaya suka zo suka ce mini, David, ga dai duniya nan da mu da kai, ko lafira kan Allah ya haɗa mu, shi yasa bani da kowa face ke ce yar uwata, ke ce matata, yanzu ke ce ya kamata a ce kin gaje ne. Ta ce to wani gadon zan yi naka? Sai ce dukiyata, wa zan bar ma ita? Ka bar mai iska mana, ba ta iska ba ce dama? Sai yake cewa na sani, na san ba ta gaskiya ba ce, kuma lalle haramun ce, amma ni ne na aika haramcin, ke ba ke ba ce. Amma ina so in faɗa miki wani abu, kina iya bani biro da takarda? Ta ce a'a, ba ni iya baka komi. In wani abu za ka yi su can a wurin kotu ko kuma a inda hukuma ta cancanta. Ni ba ni buƙatar komi naka. In kana da wata wasiyarka ka rubuta ka aika kotu, su ne suka san yadda za su yi da dukiyarka. Ni ba ni ka san me ya kawo ni a wurinka? Sai ce a'a. Ta ce ina so ka buɗe bakinka ka ce ka sallame ni. Sai ce ai ba sai na faɗa ba, shekaru na sun nuna ma na sallame ki, wannan ma faɗi ma ya zama ɓanna. Sai yake cewa ni dai na yafe miki. Sai take cewa ka yafe min? Laifin me ne maka ne? Sai ce zamantakewar da muka yi ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai take cewa ainihin ya kamata in yafewa ce in yafe maka, saboda kai ka zalunce ni, ka cuce ni. Sai ce so ne ya haɗa mu, ba zalunta ba, amma dan Allah dan annabi ki dinga tunawa da ni kafin in mutu. Na san ba dan daɗe ba zan mutu. Sai ta ce kamar yaya? Sai ce saboda ƙa'idar wannan aiki namu, ba wani mutum bayan an rusa wannan ƙungiya da zai yi wasu shekaru a wannan gaba, duk da shekarun da aka ɗiba mana gidan yari sunan mu matattu. Sai ta ce sai ce kwarai kuwa, saboda wannan rantsuwa da muka yi da shan jinin da muka yi da zobunan da muke da su, kowane ɗan akwatin nan yana gidansa, kuma tabbas za su neme mu. Hakikanin gaskiya mun sunan mu matattu, ki je gida ki kula min da dukiyar nan. Ta ce a'a, ni dai duk abin da yake nawa na ɗauke sa. Sai ta ce masa zan tafiya ta. Ya ce shi kenan, ki zamna lafiya da mijinki. Amma ta ce babu amma daga ciki, shi kenan sai wata rana. A lokacin da ta fito daga nan, idanunta yana hawanya, ta zo ta ɗauki mota, yana tsaye yana kallonta. Ta tafi. Daga waɗancan mutane saura matansu san ba su zauwa a wurinsu, saboda tir da Allah wadda da kuma tofin alatsi ne. Waɗansu an aure su ne a cikin yaudara, saboda sun ga kuɗi. Ka san mace yanzu da ta ga kuɗi ba ta tambayar me kake yi, in ma fillan kanun mutane kake yi. Uwayenta da su da kai da uwayen yarinyar da yarinyar gaba ɗaya sai su durmuyi cikin tafiyar, nan da nan su ɗauki ɗiyar nan su miƙa, su dai su samu kuɗi. Shi yasa in ka ɗauki littafin, abin da ya sa muke karanta shi, kowane mutum abin da yake gabansa kuɗi ne a yanzu. Kana son ka gane haka? Ka zo da kuɗinka, ka je gidan sai yarinya, ko an san ka ko ba a san ka ba, kai dai kashe kuɗi. Kan gobe zuwa jibi yarinyar an baka ita, ba su tambayar wane ne kai, me kake yi, me aikinka, kai me musuluncinka, me tsarinka. In dai akwai naira, kuɗi masu gidan rana, noro siban. Wannan al'amarin ya sa mutane kowannensu ya firgita, sai dai kuɗi. Ina ne hankalinmu ya tafi wanda Allah ya bamu? Ina tunaninmu da lissafinmu wanda Allah ya bamu? Ina nazarinmu da sanin ya kamata wanda Allah ya bamu? Ina natsuwa da bincike da Allah ya ce mu yi? Annabin rahama ya jaddada ya ce in za ka yi aure ka yi bincike, ko ka bincike ta ko ta bincike ka. Me laifi daga ciki? Amma yanzu fa in dai ga kuɗi, yanzu an yi an ƙare.
la ilaha illallah. A wani lokaci ina gaya maka wata magana, kai ka san dama shi wa'azi yadda yake, ko da ya biyo a kanka ya kamata ka faɗe sa. Akwai soyayya da ta shiga tsakanin suna soyayya ta tafi ta yi nisa, sai ga irin wannan yanar gizo ta yanzu, sai soyayya ta shiga tsakaninta da wani a bisa Facebook. A haka dai Allah ya yi kawai ta ruɗe, kuɗi yake turo mata, ba ta taɓa ganinsa ba, bai taɓa ganinta ba, wannan ba tatsuniya nake muku ba. Haka dai a ƙarshe aka ɗaura musu aure, nan bai da uwa bai da uba, haya kuɗi kenan, kuɗin suka zan uwa suka zan uba. Aka dunkule matar yadda ka san ana fasting, aka tura masa ya tattafi. Saurari kwana nawa aka yi, yanzu ina labarin auren, ina matar, ina mijin. Masu sararanmu, duk abin da kake yi ya kamata ka tsaya kai nazari a rayuwarka. Kar kuɗi su ruɗa ka, kar kuɗi su gigita ka, kar kuɗi su haukata ka, kar kuɗi su sa ka sai da mutuncinka, kar kuɗi su sa kai ka san ba kai wane ne ba. Ya kamata ka san kai wane ne mana, ya kamata ki san kewa ce. Wannan shine abin da ya kamata ka sani. A lokacin nan shikenan ma usararan wannan labari da muke baku yana da alaka da irin wannan littafin da muke karantawa. Ba sai in kayi ba sannan ka zo kana inda na sani. Shi yasa Dr. Malam Hassan wanda yake a nan Gamkale, a duk lokacin da yake fatawa akan maganar auratayya yake ba da misalai yadda ya kamata ya auren da ya kamata kuma a binciki juna. Kai in ma wata illa a gare ki ya kamata ki faɗi, shi ma mijin in yana da wata illa halacci ne ka faɗi, saboda in baka faɗi ba in kuka yi auren wannan abin ya bayyana na zama sanadiyar mutuwar aure. Shin duk ba a san irin wannan ba? Kai ka san ga irin yadda kake harakokinka, baka iya faɗi me? Ka faɗa mu da zaka aura, in ta amince sai ta aure ka. Ke kuma kin san ga iya yadda kike, ki faɗa masa in ya amince sai ya aure ki. Allahu Akbar. Amma kai dan fashi ne, ko dan kungiyar shan jini, ko dan damfara ne, ko kuma wa irin wannan da aka ce masu dan trafiken, ko kuma mai sata ne, ko mai kisa. Amma inda ya zo da kuɗi da babban riga ga dangareriyar mota da taya baya, za a ɗauki yarinyar nan a miƙa masa. Uwaye gare ku na nake, kar kuɗi su ruɗa ku. Ɗan adam sunansa ɗan adam. Waye shi wannan mai kuɗin ko mai motar da zu, waye shi? Shin ba ya kamata ku san wannan ba? Saboda kuɗi? Yaro son kuɗi, babba son kuɗi, tsoho son kuɗi, mace son kuɗi, tsohuwa son kuɗi, kowa kuɗi. Na san wani ce mai yake, to kai ba ka son kuɗi ne? Ni ina son kuɗi. Amma menene ya kamata mutum ya yi? Don Allah kwaɗayensa ya tsaya daidai halshe. Yanzu a wannan littafi ma mu mai suna kowayadebo da zafi baki ne, sharfin da muke yana da amfani gare mu, musamman ni gare ni, in bai da amfani gare ka. Yanzu shi kenan yarinyar nan ta taho ta a gida. A lokacin da ta zo ta zauna, yayanta ya shigo ta faɗa masa labari. Ya ce dama na san arena, me zaki da kuɗinsa? Ta ce kar ka so ganin yadda yake magiya, amma san ban saurare sa ba. In riƙe dukiyarsa, miliyar nawa gare sa, me zan yi da su? Waɗanda babanmu ma bari ai sun ishe mu, ba dan an malamai sun samu a hanya ba. Ai su ma da sai dai mu yi ginin rami mu turbuɗe su. Amma tun da an ce mu yi sadaka da kyauta da aikin Allah, za mu yi gurgudan hali. Za mu koma ma Allah ga dangana mu miƙa wuya, tamkar dai ka ce la ilaha illallah muhammadar rasulallah, ka sama kanka igiya ga wuya. In dai ka faɗi wannan kalma, igiya tana wuyanka, babu sauran komi, ba ƙafa can ƙafa nan babu. A wannan littafin masu sauraron
washe gari ne Alhaji Rabu'u ya kira duka waɗannan yara gaba ɗaya zamna da su ya ce to Zaharaddini ga yadda ƙura ta ƙare yanzu abin da ya rage gare ka shine aikin Allah ka ɗabbaka abubuwan da malamai suka ce maka sannan kuma duk abin da kuka shirya ya zama na sani. A lokacin nan sai yake cewa in Allah da baba kai ne uwa kai ne uba. A lokacin nan sai yake cewa masalo yanzu Zaharaddini abokinka ne ko da ƙananka ne, idan kaga zai kauce hanya kai masa faɗa in jini. Sai ce na miƙa wuya baba. Sai ya bata ce na'am, idan kin ƙare zaman iddaki ki yi aure ba tare da an jima ba, kuma idan za ki yi aure ki armi wanda yake da mutunci ko da baya da kodala. A lokacin nan ta sadda kanta tana cikin lullubi wadda take shace gashin kai ta ɗaure a lokacin saboda ji da kai diyar mai kuɗi, ta sa wando ta matse ƙugu da 'yar ƙaramar riga, sannan ta ɓarke ta ɗauke bito ta bar su saboda ta tallabo mamanta, ba mamata wadda ta haife ta ba, mama. A lokacin nan shi kenan, amma a yanzu gashi tana jin tsoron Allah. Matarsa ce wadda aka ce mata na Firdausu take ce mata Tsayyaba suka shiga, ta ce Tsayyaba ta ce na'am, duk wanda ya tuwan ma Allah, Allah zai saurare sa, saboda Allah bai son mai taurin kai da mai girman kai, Allah bai son mai kiyawa da kiyayya. Tunda kun sadaukar da komi naku a wurin Allah, Allah zai taimake ku, za ku samu ɗaukaka da farin jini da kwarjini, sannan za ku samu kuma dukiya ta albarka wadda za a cewa ku ne su. A lokacin nan sai take cewa ba laifi mama, na gode da jin wannan bayani. Yanzu a wannan labari ma usararmu shi kenan abin da yake faruwa. Yanzu matar wanda aka ce masa shi Gamzaki ta ce tabijan, lalle kam yanzu kai daɗa ita ba ta ƙasar ba ce kuma ba ƙasar suke ba, ƙasar su daban, amma jawabin da suke yi kowane lokaci kuka take yi. Ta haifa masa ya har guda 3, amma ba wanda yake raye face ɗin nan guda, shi ma soyayya da ƙauna ce. Allah dai ya rufa masa asiri da tuntuni ya sheƙa lahira. Amma ku sani ita wannan hajiya tana gab ga amika ta, amma Allah bai yadda ba. Komi na Allah ne, duk lokacin da Allah ya so ramarinsa haka zai kasance. A wannan labari ma usararmu mutumin ka wanda aka ce masa kan kura gashi zungum suna a gidan yari. Shikenan yanzu tafiya ta yi tafiya. Ranar da aka cika kwana 27 a ran nan ne mai suna David ya kamu da rashin lafiya. Rashin lafiyansa jikinsa yake zuƙewa sannan baya da nauyi. A ƙarshe duk da koda dai mutum yana gidan yari, ai akwai likitoci kula da su da lafiyarsu, ya sa an shaida jininsa yana ragewa. Wannan ya sa 'yan uwansa abokanan tafiyansa suka ce wannan majalisar ta fara halinta kenan, David ba zai rayu ba. In ji Alhaji Gamzaki. Gamzaki da ya faɗi haka, Alhaji Kuku ya ce ban gane ba, kana nufin duk da an kama mu an rusa wannan ƙungiyar, yanzu ƙungiyar za ta bi mu kenan? Sai ce labarin tsawo a gare shi, ba mu taɓa ba ku labari ba, amma duk wanda ya shiga cikinta sunansa matacce, dama da ka shiga an rubuta ka matacce. Sai Alhaji Kuku ya ce me suna gidan yari? Sai ce kwarai kuwa, ɗaya daga cikinmu ba zai rayu ba. A lokacin nan sai shi wanda aka ce masa kan kura ce haba ya za ka yi haka? Sai ce a ba ni ne ba, daga cikin waɗannan mukarraban wanda suna cikin sashen gwamnati, waɗansu mutane ne masu matsayi guda biyu. Sai yake cewa kai wannan magana da kake yi ba magana ba ce, mu da muke dibin shekarunmu walakila ma ba za mu yi su ba, kaga mu har yanzu muna da wurin takawa.
kana kama da zancen mutuwa a nan ya kama da rashin lafiyarsa can dai gari sa, amma kana kama da maganar kungiya. Ina ruwa da kungiya yanzu mu ta kanmu muke yi, kana kama da zancen kungiya da kungiyar da kungiyoyi. Allah dai ya ebe musu. Haka ya faɗa, ya ce ba ita ta kai mu haka ba. Sai shi mai suna Gamza ke cewa ɗan kai daɗe, akwai girmamawa tsakaninmu, ai ina ganin ba ita ta kai ku haka ba. Shin ita wannan ƙungiyar ba ita ce ku ba? Sai yake cewa to don mun yi kuɗi mun taka rawa ko muna takawa shikenan haka za a yi muna irin wannan? Menene ba mu yi ba? Ba mu bara mutanenmu ba ta sha? To da ta sha meye mu za a biyo bayan mu? Sai yake ce ayya, kamar ka shiga cikin tafki ne, in dai har ka shiga sai ka duna ko ka tsimbile cikin ruwa, ina ne jikinka bai jika ba? Sai ce ko ina ne. Sai ce to haka nan ne wannan kungiya, babu wata raguwa daga cikinmu, da kai da dukiyarka da iyalinka dukkanku cikin ruwa kuke. Amma in kungiya ta roshe a tsarinta, waɗanda suka kafa ta suka yi sanadiyarta su ne za ta bi ɗaya bayan ɗaya sai ta kashe kowa. Kana tamanin abin nan ana yin sa ne akan banza? Tsari ne ake bi na dokoki na shaitan waɗanda ake ƙirƙirawa, sannan a sarrafa su a maida su tamkar wani virus wanda yake tafiya tare da ku a cikin tsari yadda zai yi tsarinsa yadda za ka samu kuɗi. Shiga a cikin intanet ka bi irin bibiya irin na tsarin addinin indiya daban-daban. Akwai wasu addinai su ba ma addinai ba ne, akwai wasu ƙungiyoyi na yadda za a yi kuɗi ko ba akwai su ba yanzu a intanet, ga suna a cikin duniya ko ina, ba ga suna ana gwadawa ba. Sai a fara kwaɗaita maka ka bi kaza, in ka yi kaza ka yi kaza, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, in ka kai kaza sai kaza, haka fara zuwa ga matakin kaza. Haka mutane suke zama da kansu su zo su kallafa ma ransu abin da suke so, kuma haka ta kasance, amma a tsafi abin yake. Ana iya shirya tsafi da ake yi ba shirya sani ake yi ba. Wani ne yake zowa da tsafin, ba ku ne kuke yin sa ba. Mutane ne suke zowa, ka shirya tsafi, ka zo wurin dutse, ka zo ka ce wanga dutse daga yau na ɗau alƙawarin zan dinga ka maka ɗan akuya ja ko baƙi ina yankawa. Kana ba sa jini, ka zo da irin karatun da ka iya, karatun nan naka na badakala. Ba haka ake yi ba? Wane ne ya ce maka sabko da shi ne ake yi? Ƙirƙira sa ake yi. Duk abin da ka tsafa zai zama tsafi, saboda Allah tarkonsa da yawa ne. Mawu sararin za mu haƙura a nan. Idan Allah ya kai mu a gobe, za ku ji ci gaba wannan littafi da sauran zomo aka ba har yanzu. Mawu sararin na gode muku sosai, amma ina isar da gaisuwa ta musamman zuwa ga Inspector Muhammadu Hantsi a Kwamsira Central. Fatan alheri gare ka babu. Inspector ne a nan Kwamsira Central. Akwai kuma Inspector wanda aka ce masa Bature, ko da kana tira ina gaishe da kai. Haka zalika akwai Inspector wanda aka ce masa kanina tunamin sunan nashi fa, yana can a Balaka ta yankin Tawa, a Cibo ake ci masa. Cibo ina maka fatan alheri. Haka zalika nake gaida kanina Shaf Agali a nan Kwamsira Central. Akwai kwamandan Sangare ina maka fatan alheri a Kwamsira Central. Ba zan ta manta da General Gladima DPVN, barkanka da warhaka. Da DPVA ina ce maka barka da yanzu, sannan ina fatan kuna nan cikin koshin lafiya. DGPN ina jinjina muku kwarai da aniya a cikin wannan shiri na kafar ka mai gida. Sannan da wannan dama nake isar da wannan sako zuwa gare ka Ali Awaki ce a Palais Presidential. Ba zan ta manta da kai kanka Machula Salisu Hima Machula wanda yake Kwamsira Costa, a ce Malaji ina gaishe da shi. Sannan ina gaishe da Sule Ile Droba ko
chauffeur na commandant de circulation. Allah shi amince kana tare da ni a cikin wannan shiri mai suna ajidan chef ila ali daga nan zuwa Tondabiya. Akwai Caporal Zamando a nan zuwa Palais Presidential. Da fatan kana nan lafiya a cikin wannan shiri na kafar kamar gida. A cikin wannan shiri na kafar kamar gida nake isa da gaisuwa ta ga kane na Shafa Hamisu Shaivu daga nan zuwa Gendarmerie National Gendarma Wargi Babu. A madadin Musa Labo ina ce muku ga rabu da fatan kuna lafiya. Garde National a madadin kai kanka abokina wanda aka ce masa Baraje Tankari. Sannan ina isar da wannan sako yanzu aka zuwa gare ku Oza Fore a madadin Ibrahim ma'aikatan gandun daji. Kaga zan je duwan hana sallah in an ɗauko mugayen kaya. Ina gaishe da ku a madadin Mutari barkanka da warhaka. Bari in yi kokari in gaishe da ku Police National Soji ba ku da dama. Shirin kafar kamar gida na jinjina muku sosai a madadin Captain Sule Ibrahim. Akwai Captain Habibu Mali daga nan zuwa Garnison. Allah sa shirin kafar kamar gida na isa zuwa gare ku. Police Municipal barkanku da warhaka. Maryam na san kuna nan ana nan tsaye a Meri a cikin wannan shiri na kafar kamar gida duk inda jami'i yake na kasar mu